ba'da da Allah dan kaga da da babu kuma ilaha illallah gaba gaba kai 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 wa koi ya shiga tipini tipini ya shiga wallahi wa koi ya shiga to babu sisbo to ko babu sisbo to ko babu sisbo to ko babu sisbo babu kuma la ilaha illallah babu wala fadi wallahi babu kuma anura mai tambe Allah nuna mai tambe wallahi Allah nuna mai tambe tabba ake nuna babu kuma tabba ake nuna masa wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim dan sai sa buro kai kallo ba hakan wancan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah shagwandi ga ka shirya bara dare a ya shagwandi ga ka sauraro dawa kada hannun kai gaci dai yaro wannan ba kyalan mutum suke ba to dai nan kuma da kai Allah to ko ba ko sun go wai ni mun ci da rabi to wallahi kan kuna ba sai ko da ko ba sun go yawa kan kuna ko da iyaye da kakanni ne je ka ko ba mu sani ba kuma ba ya ci abinci la ilaha illallah babu kuma la ilaha illallah aha la ilaha illallah la ilaha illallah wai dallo dallo wai tace tace ko kuma tace gaba da dallo tace tace ko tace tace ko tace gaba da dallo Allah ka tace ta la gudu ko ya gudu bella ya gudu ya gudu goro wa koi la ina da da su ka wuri mata loja loja kana yawo kana da tani wa mata sai da ba da na gata kana da tani wa mata da ki ba kai da nan le ka kana da tani wa mata gidan masalama na gaka kana da tani wa mata shege da Allah. Wa koi din zai halaka
katata yana nan kun yi mutu bi da rabi da dabbe sauran kuma mun mutu ku je hutu ina kujera bana ba kawo kujera ba ina kujera to gare ka dogon minista ba ta da sauran ka dogon minista Allah Allah to wanda ke jira ka da ya da Allah adai da su ji kudin ne janne to gani amma da ba kudin ne amma ba kudin da a wallahi na kawo hada da kudi wai baya ma iya dausa Allah sai da ta kudin wake si wai wanda kai ga yawa a wurin dogon minista Allah ya ce janne Allah ya ce janne ba matan kudawa suka ce wani yau dogon minista akwai amana ɗago da kai don Allah dogon minista ka kwashe ka wuce gidariya ta an yi mutu biyu sauran mutu kai kuje hutu dogon minista dogon minista ya fita waje sau ɗaya dogon zuwa da point ɗaya ya auna dogon ba haifar cisco yau kwanana ce ka gudawar su nan bashe jiya gudawar sun samu nasara amma yau ba ta juya ta juya ko da ke sabon bc ya wuce na bc kalbe ya wuce sauran ku rufin mutu ha sauran ku mutu daya da rufi a shi sauran mutu daya da rufi ku je hutu ha ka buga ka buga ka buga ka buga dan Allah dan Allah ka buga dan Allah ya ba ya ba dan ya ba yaba ne yaba duk da bangare yaba ne yaba yaba ne yaba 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 ne yaba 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 ne yaba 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 ne yaba wawa koi wawa koi da minista da wazira kar ka mutu waje kar ka mutu ya mutu ya mutu ya mutu tu boy la ilaha illallah muhammad dallo na ga wani da cewa dallo dallo ka ce janne na yadda janne wallahi dalla na yi da can ne wallahi dalla na yi da nima na bi sauran rabin mutu ku je hutu dallo na yi da can ne ciyama aka ce a gaya mata sako daga arewa ga baɗe wallahi tallahi sun arta karɓi ni dola na rabu da Allah yau sun arta karɓi ni dola daga hannu shi ke nan na ga shagon a ila gaba shagon bc ko sun dan kare ka to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka su dan su biyu to ali a gaba mana sannan na'am inda ko idan ka magana da ni maka da na gani da gudu inda ko idan ka magana kwarai a to kana cikin matsala kullun ko ana buge ka to kai baba ba ka da wannan dan bai da kullun ne ka sai buga a Lama da kai ba sai ka riga shayi. Annabi da sai ya zama wanda ya kasance. Ko ne jama'a? Shagon BC, shagon Mustapha, ka suna zuri cikin larura. La hawla wala quwwata. Ta Allahu akbar. Al-Qur'an ya duka ta kare. Tabas. Ahadu. Rabas. Kai jama'a, shagon BC. Shagon BC da Al-Qur'an ya mutu. Shagon BC, Al-Qur'an ya mutu. Rabaliu. Rabaliu. dogon ziwa ka daura hannunka
I don't know.